wannan da kake gani haja ta ci. Ribar ka ba. Ka raina ne? Ina rasit din shi. Mafi audio ron shi. Sai ni WhatsApp. Mayaki shine matsalata. Malam me haka ne ba a shigan mana ci kai bayani mana anan. Abala kawai nake son ga. Abale. Ne fitacce ne. Ka fidda kanka sannan ka fidda ni. Na WhatsApp kinoni ni ko da fani ne kuka. Jaka. To ba ta shigo nan gidan ba. Daga nan ka buga ba daidai ba na da wani mai gida. Holdo, a nan arewa yake? Babu yan iska a arewa ko wani baga. Billahi likotar ta sai an fito mun da jakata. Mayaki masifa ne. Mayaki shirwa ne. Duk abin da ya sa sai ya dauka. Kaf arewacin Najeriya. Kai. Tsorata da kake so kai ko labarin sa kake bani. Ina gaya ma ne. Nan maza bai da Allah. Kake son bala'in da na shiga? Kai kike sanin zaki hawo mota wata ran ba zaki faci ba. Inna lillahi. Ka daina min inna lillahi ba fa arne bane. To wani abu ka ga nayi? Dan na ajiye mace shikenan kuma sai ka ce min inna lillahi. Sunana Ali Sarkin Dajin Faranga. Ba ni da hakurin jiran amsa. Takunka kamar namijin kuri, wayanka kamar na dala. Tambayoyina kuma sauƙaƙa ne. Kin san wannan? A'a. Babu canji a tambayata. Mu za ka yi obar. Kamar ya nema ɓir. Ko kuma yasa ku da imani ne daga ranku ya ɓaci sai ku ɗauki duk abin da aka yi muku watsa da shi gefe. Yanzu fa ina shigowa na jikin ce alƙali. Zagadan alƙali. Oke rashin mutunta nake hayya kai haka. Ba za ku ringa jin zafin abin da kuke gaya mutum ba. Mijinki zaki zana kira gaya wannan magana. Ina so in san da wa nake magana. Sunana Dr. Abba, ni dan siyasa ne. Ina da kamfani da yake hada-hadar magunguna. Dr. Abba, hukumar NAFDAC tana zargin ka da amfani da takardu na bogi. Na ji daɗi saboda na san cewar wannan ƙasar tamu nagartacciyar ƙasa ce. Ni na san gaskiya sai ta yi halinta. Yanzu gashi nan I'm free. Wannan hanyar ce kaɗai ta rage mana yadda za a yada wannan abu don jan hankalin mahukunta taimaka man. Kwantar da hankalinki. Insha Allah Rabbi za mu bibi kes din nan kuma za mu tabbatar da cewa an bi muku haƙƙinku da izinin Ubangiji. I want to authoritatively tell you that akwai file wanda ya contain duka waɗannan report din da muka yi magana. To ya za a samu file? Gashi an nuna. Shi ma daraktan gashi an nuna. Ai fada da aljani ba riba. Saboda tarnuku suke. Fada ne na iblis sai gula mai ba sa gani bare sarawa. Kai ina jakata. Na ba bika hauka fa. Kai wala auye da ri. Auye jari dan gura uba. In ba an jakan na bata mutu ba in ba kowa sai na kundume shi a gurin nan. Wala kai za ta ci ni ko jaki. Kai dalla saurara. Kai wala. Ina zuwa kai dama na tsaya. Ola ka so wasa. Ya kamata ka san cewa this is a very dangerous work. Kuma ya saba wa ƙa'idata. Ni zan baka 500. Na gani har yanzu ai baka sa kuɗin ba. Saboda POS din ya samu problem. Ṣé ilé one àbí àgbà ìyá? Tí pọ́blẹ́mù tí wàhálà bá wà, máyà kí. Ọbụna ị nwere nsogbu nke anyị na-eme ka nnaka m Dokam din bengal na kamasu. Kawai ka rike Allah ya kashe ya baka. Mu rike kuma. Haramun ne ka dinga alfahari da iskanci amma na fi ki iskanci. Wallahi ba taba dan iska ba iri na. Wallahi naka ka sani. Ramin arni. Babba anniya. Sallallahu alaihi wa sallam nabi wa adu. Jira ni kwana daya. Aduniya.